zafi zan jure wa tudu da gargada. Madi da rayuwa ta ke ce na baki duka saurina. Ki lokaci na bin sauraron kiɗan maram, samin kiyar uwa shi zai sanin da gargada. In ba ke zan yi wa ƙauna ba to na kuram, kan soyayya ta kinai nisa ba na jin kira. Ba na so in naɗa tafakata ki mun warwara, kar ki mun je ka dawo sanya aikin gara. Na zaɓi mu sha inuwa ɗai ko da za na yi jira, za na yi jira. Har kin ji bayanai na sun miki sirri na ki da nausun zan ban sha maki, ko za ki yi kira ni zan amsa miki. Na yi shiri ne kai da ki zan tarafar maki, tun da zama da sokin banna sha madara sai ya saka mu cikin tarihin su mun kai makura. Bani bidar wata rana ce zaki min tagara, ki azama maza tashi ki ɗauko ko kawon fura. Bani ganin kyawun wata yanga ki ke dai na kira, kanan shiri tawaniya ina shirya mi soyayya ki damara ki ankara ki yunkura mi nasara kawai da shirin masu nufin zagon kasan karsi ginin makullin zuciya ke zambaiwa rike zaman jiran kishi yasa na shantake raina da zuciya ke kamar lallake ga